shekaran da dukkan mutanen Baghdad da Iraq sai da suka shekara 10 ba aikin haji da su. Akwai shekarar da a Hijaz, dukkan Hijaz da masallacin Haram da na Madina ba inda aka yi sallah, wannan shekara ta 1257. Ba wani alhaji da ya yi, domin a kullun sai mutum 1000 sun mutu saboda amai da gudawa da ya same su a wannan lokaci. Akwai lokacin da karamita suka zo suka dinga kashe mutane a cikin Haram.